Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ɗalibai da masu kallo da saurare kamar yadda kuke gani muna kan gabatar da karatun mu na kuma yanzu. Kuma insha Allah ta'ala yanzu gashi za mu shiga wani topic na daban. Ma'ana wani karatu ne wanda yake da alaƙa da shi ma akan ya'u din ne. To shi amma sunansa al-ya'u madiyatu sagira al-madiya. Ma'ana wani ja ne na ya'u amma karama. Kuma sagira din nan daban take, ita ba ta cikin yawon da kake gane ta a cikin yawon da ga kamar harafi ba harafi ba ce. Wani malamai da sun fitar da sun ce wata sunta yawon ita ma. Shine misali kamar yadda malami bayar a nan kan allo, misali kamar yadda ɗalibi ya gani, ɗalibai kuke gani na mun sami i nan shi i. To an ce madiyatu sagira bi rasul qur'an. An zamu daga cikin alqur'ani to zaka ce i wannan yawon ce, ita ce yawon din. Wannan ita ce yawon din. An ce yawon din madiyatu sagira al-khassa bi rasul qur'an, al-khassa yau da aka ciro ta daga cikin qur'ani to ita ce wannan yawon din. To za mu ci gaba da misali. Mai karatu da mai kallon sare da ɗalibai da kamar yadda kuke gani, kamar yadda ka sani wannan hi ka sani na sani alhamdulillah, wannan yawon ce. To za ka ja ta, ya za ka ja ta ce ka ce hi, ka gani an samu ne hi, bukatar tafiya. Sai wannan kamar yadda ka sani hi, to bil maddi ya'u sagira al-khassa bi rasul qur'an sai ka ce hi, sunan su kamar synonyms kenan ko da masu yan boko suna da synonyms. The different ga sai kamannin su da sunan su daya amma ba kamannin su ba dai ba amma ma'anar su daya. Yauwa. To ya wuce wannan ita ma wannan ya wuce. Din da ka ganta zaka ja da wasan da take dauke da shi na harafin baya. Hi, a karatun baya da wannan hi din ma'ana wannan da wannan. To ga wata hi din ta ƙara bayyana. Ita ma wannan mai kama da ziran a Qur'ani ka ganta ana ce ta hi. To bil maddi ya'un sagira al-khassa bi ismil Qur'an sai ka ce hi. A gani ko ɗalibai? To dace ba muke nema. Allah ba mu dacewa. To za mu ci gaba. Sai karatunmu na gaba. Na'am. Mun samu a karatunmu na gaba kuma nan mun samu yi. Yi. Kar ka damu da sai ka ganta da tunguna guda biyu. Wa'annan biyu. To ko ba su inda ka ga su gangan jikin aka mata wasu dai ana ba karatun cewa ita ma yi ake nufi. Ba ko da shi aka ganta da wannan dugon biyu ba. To al-khassa bi rasmil qur'an al-madiyatu sagira shine wannan yawon din ga ta nan. To da wasalin kasa shine yi. Yanda kace yi anan wannan ma yi za ta baka. Karatu na gaba ya. To nan ma sai kace ya, tunda mun sanar da kai sunanta ya sunanta. To abinda muke fata a yi ta bibiyar karatu, kuma insha Allah ta'ala idan akwai inda kake ganin baka gane shi sosai ba to kai mana magana a comment section ko a YouTube channel din mu, kai mana magana a shi ma a comment section domin samun training akan wannan karatuttuka. Kuma kamar yadda kuke gani insha Allah ta'ala karatun da dan ku ake yi, ɗalibai da kuma ƴan uwa masoya alqur'ani. Ga wanda yake da buƙatar samun training akan alqur'ani to kofa buɗe take, za ka yi magana ne ka ɗauki lambar waya ta akan profile ɗinmu ka yi magana a WhatsApp domin samun training mai inganci akan alƙur'ani da koya maka karatun da shi kansa sanin bakin nasa. Kuma rijista ake, kada ka yi tunanin an ce ka ɗauki lambar waya a WhatsApp ka ɗauko ka yi magana ba saurara, ba zan bi ta kan wannan layin saboda abubuwa da yawa ne muke yi. So in ka yi magana sai ka yi rijista sai a san wani tsari za a ɗora ka aka domin baka training. Kuma Allah da ni dai kamar da kuke gani suna ɗan albarka jijiwa. Sai akwai malam Tahir Muhammad Muktar da kuma malam Umar Gani sai tare su muke gabatar da karatu. To Allah wani Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.